Please subscribe asadahausatv. kai kuma a babu komi ina Allah ma asabiri ka gani yanzu Allah ya kawo na abin da zai na yi mantuwa kuma ga ya daga kai ina da akai kai na hagaru abin da kai ni an kai mallan wallahi yanzu bakin ka na cin 25 ni za garin ma za ka tsaya waye min ni an kai to abin da ka faruwa ina kallo na lahiya mallan ha ba dan baba kai ko na gane ka shekaran ji ai ana ba haka shi wai ina amma dai swata kai ko lahiran kai dai tsane ni la dan baba ko ni ko ishe kwanaki an ka taɓa min swata ran shi ga na rike ka to sakanni sabbe na tunda ba ni ba ai na tuba yanzu okay ka tuba wallahi yanzu nan da ka ganin masallaci ma ni saboda akwai wani masallaci da an ka buɗa sabo ai dai dan baba na tuba okay to ya dai masha Allah to akwai dan wani abu da ranka hidi to sai dai yanzu wallahi ina ganin na dan manta da kuɗi na gida bare a bai da matsala sabbe ne godiya nake godiya nake godiya nake uban nan wato dai ina ganin sun tsame ni kenan ko kudi na waya ta wayo waya ta ku kai zo nan yaka ya an kai lahiya ka kai sakon ne ko to ne masha nan mun ga dama dan rikici wallahi sun ba zaki suwa na ne na zagi waya da kudi wallahi alhaji ni suwa na alhaji wallahi mun wace ma wancan wurin sallah wallahi ba shi ne alhaji wancan wurin sallah ya wancan wancan ne ce maka shi ne wallahi kai tabbana to bi shi tabbana a barawo Ayo. da na dan yin shekarun jiya amma ko yanzu babu ko wai su gabubukan gaba su san musa in yayyo musa ta ba kira lamba ta shidda ai ta hita ta mai kaya to abin da ya kamata a ci a na kira da kyar kuma ga wata samuwa ji an caca da shan naga yana hita jinka da an ce dama aero head da kai to lalle ma yadda kana da bari in jira shi ko ce da Ayo.
yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani. Salamu alaika, salamu alaika. Na aiko ku yaro ya kawo ma. Wallahi tun ɗazu kaɗan ƙara jira. Ok, to shi kenan ba matsala. To yayi. To yayi sai ka ji. To gare kira yaro na injiya nutse da shi. Hello Jafar. Hello, kana ji na? Ina jin ka. To da Allah ina Jafar yayi. To wallahi ya zo ya gaya min cewa jikar da aka gare shi an ɗauke shi ne ban. What? Wallahi haka aka yi. An ɗauke jika? Ka san garin ba kyau, barayi sun yawa wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lahiya, ina lahiya ku? Ina lahiya Jafar na aika da kawai ya aji an fiye. Kuma yanzu mu Alhaji ya kira ni ya tambaye ni yanzu gani aika yaro kai min caji ya ɗauke waya. An ɗauke waya? Subhanallahi. Aya. What? Please subscribe asadahausatv.